dangane da kaga jin duk wasu shirye-shiryenmu, dangane da kaga kulawa da kuke akan dukkan wasu abubuwa da muke kawo muku. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan shiri-shiri ne da ake dora muku shi a duk ranar Asabar, na misalin karfe 8 na dare. Kawai ku ci gaba da mana subscribing, like da kuma comment. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske.